نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته barka da sake haɗuwa a wannan masallacin juma'a na farfesa yake gwando inda muke karatun tafsirin alqur'ani mai girma a kowane bincike da kuma watan ramadan yau juma'a 18 ga watan ramadan shekara ta 1442 bayan kiyamun zuwan allah sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina muna da cikin suratul qasas jiya mun tsaya aya ta 13 yau za mu tashi aya ta 14 walamma ba ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ajiya mun tsaya a farkon sura inda Allah ke ba mu labarin haihuwar annabi Musa alaihi salam da kuma sa shi cikin akwati cikin ruwa da mahaifiyar shi ta yi akan wahayi da Allah ya yi mata na ta yi hakan kuma da kaiwa da ya yi gidan Fir'auna da maganar da matar Fir'auna ta yi akan shi da barin annabi Musa da aka yi a gidan Fir'auna kuma aka rene shi a gidan Fir'auna da in an san nono da yayi na kowa sai da uwa ta yi ta zo ta gaya musu cewa ta san wata mata da za ta shayar da shi kuma tana mai mai nasiha suka yadda sai Allah ya ce sai muka maida annabi Musa ga mahaifiya ta ya sha nono domin musanyaya mata ido kuma kada shiga damuwa kuma domin ta san alƙawarin Allah gaskiya ne da ya ce zai mayar mata da shi kuma zai sanya shi a cikin manzanni sai Allah ya ci gaba da ba mu labari ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa yanzu daga lokacin da mahaifiya ta fara ba shi nono Allah ya shahe muna cikin Qur'ani bai ba mu labarin zama ne gidan Fir'auna ba har sai da ya girma don haka babu a Qur'ani yadda annabi Musa ya tsaya bayan ya karbi nonon mahaifiya ta yi har zuwa lokacin da ya girma Allah ya shafe wannan labarin mafi yawa ana samun irin wannan labari ne cikin Isra'iliyat labarin da ake karbuwa daga bani Isra'ila wanda yake annabi Musa alaihi salam na bani Isra'ila ne wasu labaran da suke faɗi gaskiya ne wasu labaran da suke faɗi ba a gaskatawa ba a ƙaryatawa wasu labaran kuma ƙarya ne kamar da Ibn Kathir ya sannafa waɗannan labaran da ake karba daga bani Isra'ila a cikin muqaddimar littafi da tafsiri zuwa gida uku duk labarin da bani Isra'ila suka ba mu sawa'an na game da annabi Musa ne ko na game da annabi Isa ne ko na ga annabi Dawud da Sulaiman ne ko wani annabi cikin annabawan bani Isra'ila ne ko irin mutanen da aka aika su zuwa gare su ne irin Fir'auna ne irin labari cika ba mu game da Karuna ko Hamana ko wani abu da ya kama da haka ya kasu kashi uku wanda ya daidai da abinda a cikin littafin sun ba da labari kuma Qur'ani ya zo da haka sun ba da labari hadisi ingantacce ya zo da haka wannan ana ansa ana gaskatawa 100% wanda kuma babu cikin Qur'ani babu cikin hadisi ba a gaskatawa ba a ƙaryatawa domin zai yi ka ƙaryata kuma ya zan gaskiya ne tunda suna da littafi littafin an canza wani abu ne ciki zai yi wannan labari yana cikin abin da ba a canza ba kashi na uku wanda ya saba ma abin da a cikin littafanmu sai mu ƙaryata don haka labarin da ake bayani annabi Musa zama nai da ya yi ba gidan Fir'auna har zuwa girman da ya yi labari ne wanda ba a gaskatawa ba a ƙaryatawa bai zo inda muke ba da nassi ingantacce sannan kuma labarin ahlul kitabi ne wanda ba a gaskatawa kuma ba a ƙaryatawa
sai Allah ya ce muna walamma balaga ashuddahu lokacin da annabi Musa ya kai mai isa wada ya kai girma nai ya isa wastawa ya daidaitu ya cika ya kammala atainahu hukman wa ilma sai muka bashi hukunci da ilmi muka bashi annabta wannan sai da ya dawo daga madayana ne amma dai Allah ya ba mu labarin shi a gidan Fir'auna sai ya ba mu labarin bai haka tunda uwa tai ya ce faradnahu ila ummihi kai ta qara ainuha wala tahzan walita'lama anna wa'dallahi haqqa shi kuma Allah ce mata yayi inna radu ilayki waja'iluhu min al-mursalin don haka sai Allah ya hade sunan waccan aya yayi magana ya mai da shi gare ta yanzu inna radu ilayki ta tabbata tunda dai ga yayi yanzu take bashi mama waja'iluhu min al-mursalin sai Allah ya jawo nan sai ya fadi yace walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma kaga alƙawarin da aka yi mata guda biyu dukkaninsu Allah ya cika Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin haka muke saka ma masu kyautatawa mahaifi annabi Musa ta kyautata umunin da muka yi mata tabi ta aikata don haka mu ma mun yi mata sakayya irin wanda Allah alƙawarin da muka yi mata haka yake yau duk wanda yayi abinda Allah ya ce yayi Allah zai mai sakayya ta alkhairi irin wanda yayi mai alƙawari Allah yana da alwa'du yana da alwa'id alwa'du shine alƙawari idan Allah ya maka alƙawari in kai kaza zan baka kaza to Allah yana cika maka wannan ko shakka babu inna Allah la yukhlifu al-mi'ad Allah ba zai cika ba amma idan na ba zai saba ba Allah zai cika amma idan Allah yayi maka alƙawarin abin kace to Allah yana dage kafa tai Allah ya ce wanda yayi kaza za a sa shi wuta wanda yayi kaza za a yi mai kaza kuma Allah ya ce ya yafe gaba daya saboda Allah mai gafara ne mai jinkai ne kuma rahama tai wasi'at kulli shay kuma rahama tai ta riga kushin shi don haka in yayi alƙawari na abin kwarai yayi alƙawarin aljanna yayi alƙawarin rahama ga wanda yayi aiki kaza to duk wanda yayi wannan aiki Allah zai bashi amma in yayi kaci yace wanda yake kaza zai mai azaba kaza wanda yake kaza zai mai azaba kaza tana nan akan haka cewa duk wanda yake abu kaza ya cancanci azaba kaza amma ba dole bane Allah ya cika Allah yana iya yafewa Allah yana dagewa duk da shirka da Allah da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika an samu wasu sun shirka Allah ya yafe musu shirka ce kamar yadda hadisi ya tabbata cikin sahih bukhari wani mutum yace innin mutu ku sheke ni nayi ku kone ni da wuta sannan ku sheke rabi cikin iska rabi cikin teku in Allah ya iya haduwa da ni zai azabtar da ni azabar da bai wa kowa ba cikin talikai cewa in Allah ya iya haduwa da ni wannan shirka ne wannan kafirci ne yana kore ikon Allah na haduwa da shi amma Allah yasa aka tadda shi ya tambaye shi me yasa haka ya fadi yace ya gafarta mai sai malamai suka ce ga istithna'i Allah mutun yayi shirka yayi kafirci amma Allah ya gafarta mai saboda me saboda rahama Allah ta yalwace komai don haka in yayi alƙawari na rahama sai Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin haka muke saka ma duk masu kyautatawa wanda zamu ce suyi to duk abin da muka yi musu alƙawari to zamu ba su wanda yayi raka'a 12 a yini da dare Allah ya yi mai alƙawarin gida a aljanna wasu malamai suka ce in yayi mutu yana haka ne sai wasu malamai suka ce saboda su suna da ruwa ne sai su yi tsammanin cewa sun ga gida a aljanna yayi yawa sai a ce sai in yana yi kullun ne sun mance wanda yayi alƙawarin mai kyauta ne mai rahama ne mai jinkai ne wanda baya jin girman gidan a cikin aljanna saboda in Allah komai girman abinda Allah ya yi alƙawari in dai ka kyautata ka yi to Allah zai baka Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa lokacin da ya cika ya kai ma'isa wada ya kai girma na yadda daidaita ya cika kalmar istawa ta zo cikin qur'ani da ma'anoni guda uku in ta zo ba ta yi ta'addi da komai ba kun gane ba ce istawa ala ba ba ce istawa ila ba to in ta zo haka babu komai tana nufin abu ya daidaitu ya cika ya cika kaga nan ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa yanzu annabi Musa yake magana ya isa ya kai matsayi ya karfi ne ya kai to in ta zo babu ta'addi da komai ba haka take nufi nan ta zo ta yi ta'addi da ila istawa ila kum mustawa ila samai fasawahunna in ta yi ta'addi da ila ta nufin kasada abinda aka nufa kace istawa ila samai Allah ya nufi sama ba ya daidaita bane yanzu wanda ya ta akan arshi bane istawa ila samai in ta yi istawa'i da ala to tana nufin sama kuma ce litastawu ala zuhuriha
litastawu ala zuhuriha kaga ana magana dabba ne abin hawa ne amma da Allah ya ce litastawu ala sai ya kasance yana nuhin an da daita akan haka irin shine arrahmanu ala al'arshis tawa kun ga na sama ne ko na litastawu ala zuhuriha thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alayhi kun ga inda sama ne zaka daidaita akan sama abu to shine take ta'addi da me da ala kuma da iri ne take ta'addi in tana siffanta Allah akan al'arshi dukkan inda Allah ya siffanta kai ne akan al'arshi da ala take take ta'addi arrahmanu ala al'arshi stawa thumma stawa ala al'arshi arrahman don haka na daidaita Allah akan al'arshi da ala tayi wanda ke nuna cewa Allah ya daidaita akan saman al'arshi ne sai Allah ya cigaba da mamu labari yace wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha sai annabi Musa ya shiga gari yana yawatawa garin Misra a lokacin da mutanen garin suke cikin rafkanuwa wato lokacin da suke bacci ko suka duku hankalin su ya duku suke wani abu ibn Juraij ya rawaito daga Aqaul Kharasani daga Abdullah ibn Abbas yace wa zalika bainal maghribi wal isha nan tsakanin maghriba da isha ne wannan abin ya auku haka ibn al-munkadir ya rawaito daga aqa bin yasar daga abdullah bin abbas da yace kana zalika nisfan nahar wannan lokaci ya kasance dai rabin yini wato dai lokacin da mutane ke hutawa suna bacci wato shine hina gaflatin min ahliha lokacin da mutane sun rakanu wato babu mutane da yawa a titi suna yawo suna kai da kawowa mi ya auku fa wajada fiha rajulaini yaktatilani sai annabi Musa ya samu mutum biyu suna fada mutum biyu suna fada yaktatilani suna fada hadha min shi'ati wannan daga cikin kungiyar shi ne daga cikin kabilar shi ne dan bani isra'ila ne wa hadha min aduwi wannan kuma daga cikin makiyan shi ne watan dan bakifte ne dan gidan fir'auna duk da annabi Musa alaihi salam gidan fir'auna aka renai amma dai har yanzu banu isra'ila da ake azabtar suwa banu isra'ila da ake wahal suwa banu isra'ila da ake zalunta kuma annabi Musa cikin su yake har yanzu yana jin nasu ne yana jin cikin su yake ba cikin azalumai ba ba cikin kibdawa ba watan kasancewa ta gidan sarauta yau idan wani ya samu wani mai mulki ya doke shi to sai ya mance ɗan uwa ne da ɗan kabilar su da ɗan waye in duk kashe su aka yi ba ruwa ne shi dai yana can gidan mai mulki to annabi Musa bai yi haka ba ana samu haka ko ba samu haka wani zai dinga cikin talakawa yana kuwa yana kaza in dabakan masu mulki ta doko shi in ya ji dadin mulki shi kenan ya mance da talakawan ba ruwa ne da su ko kashe su za a yi sai ya dinga ba da uzuri yana dinga to annabi Musa bai yi haka ba annabi Musa cikin banu Isra'ila yake kiptawa sun dokai sun renai sun kula da shi yana gidansu amma waɗanda ake zalunta har yanzu ƴan kabila ta ƴan uwa ne wala'i ne gare su yake soyayya ta gare su yake jibinta ta gare su yake domin ɗan kabila su ne tare da su yake sanan shi ba abin duniya ya rude mai kunne ba ya rude mai kunne da zuciya ba wata abin duniya bai ja shi ba sai Allah ya ce fa wajada fiha rajulaini yaktatilani sai annabi Musa ya samu mutum biyu cikin garin suna fada hadha min shi'atihi wannan dan kabilar shi ne dan kungiyar shi ne dan cikin mutanen shi ne wa hadha min aduwihi wannan kuma dayan cikin makiyan shi ne kibdawa cikin mutanen fir'auna fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi sai wanda a dan garin su dan kungiyar su dan kabilar su da cikin mutane ne sai ya nemi taimako ne ya nemi ceto ne ya nemi agaji ne alladhi min aduwihi akan wanda an make yinsu fa wakazahu Musa sai annabi Musa ya noshi wancan noshi daya mai da hannu fa qada alaihi sai ya kashe shi sai kawo karshe ne annabawa suna da karfi sosai annabi Musa alaihi salam shi ma yana da karfi sosai kamar da zamu ji in ya zo wajen region na Amaryana don haka mutum ne mai karfi don haka yana kai mai bugu sai aka daidai da ajali sai ya kasance cikawa tai tayi qala hadha min amali shaytan ba dadi ya jiya ba kamar kai malawa kamar sai ya ce wannan daga aikin shaytan ne watan kashe wannan da nayi ba da niyyar kisa nake ba kawai nayi niyyar naga ya zalunci dan uwa na a dan noshe shi a dan ja hankali nayi a dan saita shi kadan sai kasance abin ya huce ya kai zuwa ga mutuwa sai annabi Musa ya ce hadha min amali shaytani innahu aduwwun mudhillun mubin lalle shaytan makiyi ne mai batassuwa ne bayyananne batassuwa mun yi bayani a cikin suratul shu'ara irin nan cewa kashe wanda ba musulmi ba daidai bane mutane ba a kashe su don dai ba musulmi bane ko mutun ya zamba musulmi bane ba shike sa ya cincinci kisa ba kuma yi magana shekul islam ibnu taymiya ya rubuta littafi akan haka yasa mai
ka'ida muktasara fi qitalil kufari wa mudahanatihim wa tahrimi qatlihim bighairi bimujarradi kufrihim. Watan ka'ida mai nuna cewa haramun ne a kashe kafiri don dai kafirci ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Madina ya yana zamne da su bai ci a kashe shi wannan kafiri ne, a kashe wannan kafiri ne, a kashe wannan kafiri ne. Idan suka yi wani abu da yake wajabtar da kashe su, sai a kashe su don sun yi wani abu da yake wajabtar suwa, kuma suna kashe musulmi, suna yaƙe musulmi, ko sun yi wani abu da in musulmi ya yi shi ana kashe shi, to su in sun yi shi ana kashe su min babu aula. Amma dai don ɗai kafirci ba a cewa a je a samu gidan kafirai kawai a kunna wuta ko a kashe shi. Don haka sai Annabi Musa ya bayyana cewa wannan aikin shaidan ne, kuma lallai shaidan maƙiyi ne, mai ɓatar suwa, bayyanan nan ɓatar suwa. Allah rabbi inni zalamtu nafsi فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. قال رب إني ظلمت نفسي. أبنك أنا هنا أبندي بعد ذبني نكش كافري. Sai ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi, ya ce ya ubangiji na zalunci kaina, faghfir li, ya Allah ka gafarta mini abinda ni ba daidai bane, faghfara lahu, kuma sai Allah ya gafarta mai. Kaga wannan shi ke nuna cewa lallai abinda ya yi din ba daidai bane na kashe kafiri, dan da sai Allah ya ce mai ai ba laifi kai ba, amma sai Allah ya ce sai ni gafarta mai, faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mai, innahu huwal ghafurur rahim, lallai Allah al-ghafuru ne, mai tsananin gafara ne, ar-rahimu ne, mai tsananin jinkai ne. Haka wannan ya kawo inna sifofin ne domin kasancewa gafara da yi ma Annabi Musa, da ya fi mai zunubin da ya bai keɓanta ga Annabi Musa ba. Ko ni da kai yau muka yi sabo muka roƙi Allah, Allah zai gafarta muna. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim, ya ibadiyalladhina asrafu ala haka. Domin Allah ya nuna shine mai gafara, shine mai rahama, gafara ce da rahama ce, wasi'at kullu shay'in, bata tsaya ga Annabi Musa ba, sai ya kawo wa'annan sifofin guda biyar ruhe da su. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kace ya ku bayi na wani kuka wuce iyaka wajen sabo, ba sabo dai kai ba, har da wuce iyaka kai wajen sabon ma sai da kai mubazzaranci, inda kowa ka sabo dai kai biyu kai ko uku ka wuce iyaka, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba, Allah na gafarta dukkanin zunubai. Ya an ce inna Allaha yaghfiru dhunuba, aka tsaya ne yana gafarta dukkanin zunubai. Alif da lam ta adhunuba listigraqil jins, ko wani irin zunubi kenan. Sai Allah ya kawo taukidi ya ce jami'an, kuma dukkanin su, kamar kace Allah yana gafarta dukkanin zunubai, dukkanin su ake nufi, dukkanin su. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah shi mai gafara ne, mai rahama ne. Mutane game da kamar da muka yi bayani a baya game da zunuban da suke yi, sun kasu kashe uku. Akwai kashi na farko wanda su ne na kabira mujrimi, ha wanda sun fi kowa sabo, wanda ke ganin cewa komai ba su yi ba, kuni ganin cewa mi nake ni, ina azumi, ina sallah, ba ni zagin kowa daga gidana sai makaranta, mi nake yi, wai mi yake na sabo. Wannan shi yafi kowa sabo, shi ne babban mai sabo. Waye gaya maka azumin da kake an karɓa? Waye gaya maka sallar da kake an karɓa? Waye gaya maka ayyukan da kake da aka ce ka yi ake yi? Ba daidai ba ne ka dinga ganin kai ba komai kake yi ba, kai baka komai, kai lafiya lau kake, wannan kuskure ne. Akwai kashi na biyu masu ganin cewa zunubanmu sun yi yawa, Allah ba zai gafarta muna ba. Ana samun waɗannan mutane suna magana, ko yanzu haka sai su ce kai na san abubuwan da nayi, Allah ba zai gafarta ni ba, su ma sun yi kuskure. Domin Allah ya ce inna Allah ya ibadiyalladhina qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Dan shi Annabi ke koya muna addu'a, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma asraftu wa ma anta alam bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhir la ilaha illa anta. Duk zunubin da kai komai yawa ne, Annabi ya bamu labari wanda ya kashe mutum ɗari. Kaga iyakar zunubi kenan, kuma Allah ya gafarta mai bayan ya kashe mutum ɗari. Mutanen da suka kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Uhud guda 70, kuma Allah ya gafarta musu. Don haka komai yawan zunubin ka Allah na gafarta ma. Mutane na tsakiya sune kashi na uku na tsakiya, sune masu neman gafara Allah, suna jin tsoron zunubansu, sun san zunubin da yayi bai cewa ni ban komai,
saboda ya san kullu bani adama khata'un duk dai muna magana ne kamar da cewa da Allah yayi innahu huwal ghafurur rahim Allah shine al-ghafur mai tsananin ansa gafara mai tsananin gafara mai tsananin yafiya ar-rahim kuma mai tsananin rahama sadaka girman zunubin kai sa ka ji nauyin fuskanta Allah da neman gafara komi girman zunubin ka girma Allah yafi girman zunubin ka kuma Allah zai gafarta maka kuma akwai wanda suka yi zunubi kafin kai wanda yafi naka girma kuma Allah ya gafarta musu amma kakka ruku da kanka da girman aikin ka da cewa kai baka komai wai kai lafiya lau kake kai bauta ma Allah kake kakka ruku da haka bayin Allah na kwai ba haka suke ba sai Allah ya ci gaba cewa yana ba mu labarin annabi Musa ala rabbi bima an'amta alayya yace ya ubangiji saboda ni'imomin da kai min ga ni'imar karfin jiki ga ni'imar ba a kashe ni ba ana kashe duk yaran da aka kashe a lokacin da aka haifan shekarar da aka haifan duk an kashe su ga yana ki karban nonon kowa naka an maida min da mahaifiyata naka inononta an sanya ya mata idonta an maida ni ga mahaifiyata an yi min ni'imomi daban to rabbi bima an'amta alayya ya ubangiji saboda wa'annan ni'imomin da kai min falan akuna zahiran lil mujrimin bazan koma zama mai taimakon mujrimi ba wannan dan gidan bani isra'ila din mujrimi ne yana fada da wannan ya nemi in taimake ga abin da aka ya kai gare shi don haka ya Allah bazan koma zama mai taimako ga wanda yake mujrimi ba sai aka yi fa asbaha fil madinati khaifan يترقب أفإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو kashe wannan mutumin babu wanda ya san ya kashe wannan mutumin daga shi sai wannan dan bani Isra'ila amma fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab sai annabi Musa ya wayi gari a cikin garin Misra a cikin Madina Madinati ne shi garin Misra khaifan yana mai jin tsoro yatarqab yana mai dankar yana jin ko an gane ko ba gane ba zai yi a gane zai yi labari ya kai tun yanzu labari ya watsa cewa an samu wani bakin jiya an kashe shi amma ba a san wanda ya kashe shi ba don haka annabi Musa yana cikin garin yana jin tsoro yana dankar fa idan la distansarahu bil amsi yastasmihu sai ga wannan dai wanda ya nemi taimako ne jiya yanzu kuma yana kuwa yana Musa ka taimaka yana fada da wani kaga ya tabbata azalumi ne ko dama annabi Musa ya ce taimakon da Allah ya mai falan akuna bahiran lil mujrimina don haka sai ga yanzu ya kuma fada da wani kuma yana neman taimako annabi Musa da ya nemi taimako ne jiya qala lahu Musa innaka lagawiyyun mubin sai annabi Musa ya ce kai fatacce kake bayyananne fata jiya kai fada da wani har ga yadda aka yi yau kuma kai fada ka jawo wata rigima don kakka taimaki mutumin da kullun yake jan fada kai ma kakka zan mai jan fada kullun domin ka ja fada yau aka baka gaskiya gobe ka koma da za a ce fitanan ne dai kake ko kai adda gaskiya domin kai jiya kai yau doshi masu hankali ka dage kafar su daga fada da mutane saboda yana gudu a shede shi yau gobe a shede shi jibi a shede shi sannan komi kusancin ka da mutun to kakka yadda kuma ka shiga mai akan rashin gaskiya doshi annabi Musa ya juya ne mai wa'azi qala lahu Musa sai annabi Musa ya ce mai innaka lagawiyyun mubin lalle kai fatacce kake mai bayyanan na bata dan fitina kake dan rigima kake dan takife kake dan sababi kake jiya ka ja fada da wani ga abin da ta kai mu kuma kana goma ja da wani falamma arada an yabtisha bil ladhi huwa aduwwu lahum lokacin da annabi Musa ya so ya kama wanda an makiyin su ya tare shi ya ce kai kuma bashi tunda yawa wannan fada lokacin shi ma wannan sai ya kama shi ya ce bashi kakka bugai kakka tabai kakka mai kaza ala lahu qala sai wannan dan bani Isra'ila din sai ya ce ya Musa atuidu an taqtula ni kama qatalta nafsan bil ams ya Musa son kake ka kashe ni da ka kashe mutum a jiya wato ya tona asiri kenan
dama banu Isra'ila da Fir'auna yake ba su wahala su ma hatsabibai ne na fitar hankali zamu ji idan suka tsira daga Fir'auna to annabi Musa za su sa gaba kuma shi za su dinga ba wahala shi da ya tsarshe su saboda haka kaga yanzu gaye annabi Musa ya kwaci wannan bakifde daga hannun dan bani Isra'ila amma kuma ya dawo ya tona mai asiri abinda suka yi jiya su biyu dai babu wanda ya sani sai gaye ya fadi yace ya Musa aturidu an taqtulani kana son ka kashe ni kama qatalta nafsan bil amsi kama yadda ka kashe rai jiya malamai suka ce ya aza shi zai kamawa da ya jaye shi azai na son ya jaye shi ya dawo gare shi ne bai san shi ya gama da shi ya mai fada ba shi kuma ne yana son ya rike shi domin ya raba fada sai ya tona asiri sai ya ci gaba da wa annabi Musa yanzu ya samu inda take da sauki tunda an raba shi da wancan in turidu illa an takuna jabbaran sun kake kazan ya kai annabi Musa hatsabibi mai fada je ka kashe wani yau kana son ka kashe wani in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi kana son ka zama hatsabibi a bayan kasa kuma turidu an takuna minal muslihin baka son ka kasance cikin masu sulhu wanda aka taimaka fa kenan banu isra'ila babu irin wahalar da basu don shi an zo musu kullama ja'ahum rasulun bimalata wa anfusuhum fa fariqan kadzabu wa fariqan taqtuluna ko da yaushe manzannin Allah in sun zo su kashe wannan su ƙaryata wannan su wahal da wannan su azabta wannan babu wayanda suka ba manzanni wahala kamar banu isra'ila kawai da abu bai musu bai daidai da sauran su ba sai su kashe annabi ko su ƙaryata shi ko su azabtar da shi ko su wahal da shi ko su dinga gaya ma Allah maganganu na rashin ladabi wanda bai kamata su gaya ma Allah ba sai aka yi a ja a rajulun ce waje a rajulun min aqsal madinati yas'a sai wani rajulun sai Allah ya siffanta shi da namiji malamai suka ce siffa ake so ta rujula ce saboda yadda aka yi shine shi wannan bakif din da yaji wannan cacar bakin da shi dan banu isra'ila ya wa annabi Musa ya tona asirin cewa annabi Musa ya kashe bakif din a jiya sai sauyar shiga fadar Fir'auna yana zuwa fadar Fir'auna sai ya fadi to wanda ake tsammanin fa wanda ake neman wanda ya kashe shi jiya annabi Musa ya kashe shi domin ga dalili ga yadda ya auku yau shi kuma wannan mu'minin min ali Fir'auna yaktumu imanahu da Allah ya bamu labari cikin suratul yasin yana ji wasu malamai sun ce shine wannan da ya ji haka sai ya ji irin shirin da ake yi ma kaga an dade ana wa Fir'auna wayo ko ji wance yawa annabi Musa ta zo ta ji labari ta kowa ta fadi rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu shi ma yanzu ya ji ya fita ya gaya ma annabi Musa da ya ji labari yanzu an sa ana neman annabi Musa ruwa a jallo ana nema ne ya zama wanted ana nema ne ga irin hukuncin da za a yi mai sai ya bi wata hanya ta sauri wanda yake ba ita ce hanyar da ake bi ba malamai suka ce don shi sai Allah ya siffanta shi da rajulun namiji ne watan yayi aikin mazantaka yayi aikin rujula waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a sai wani mutun ya zo daga mafi nesan madina wata daga gidan fir'auna yana tafiya yana sauri qala ya musa innal mala'a ya'tamiruna bika yace ya kai musa ɗan fada fir'auna suna can suna shawara game da kai suna can suna tattaunawa game da hukuncin da za su dokan maka mi suke so liyaktuluka suna so su kashe ka an ce tunda ka kashe dan bakifde to kai ma kashe ka za a yi fakhruj ka fita daga garin nan na misra inni laka minan nasihin ina cikin masu yi maka nasiha watan ka fita kada su samu iko akan ka su zo su kashe ka fakharaja minha khaifan yatarakkab sai annabi Musa ya fita daga misra khaifan yana mai jin tsoro yatarakkab yana mai dardar kada su cin mai su samu kashe shi kun ga wannan mun yi bayani a cikin suratul shu'ara na cewa tsoro ya kasu kashe biyu ko akwai tsoro na dabi'a kana jin tsoro ƴan sanda su kama ka kana jin tsoro a kashe ka kana jin tsoron kidnappers a hanya kana jin tsoron bomb ya tashi da kai kana jin tsoron kunama ta jije ka wannan tsoron baya saba ma tauhidi wannan tsoro ne na dabi'a babu bai da matsala tsoro wanda adda matsala shine ka ji tsoron wani Allah ga abinda baya iya auka ma na zahiri
kaji tsoron an kai ka wajen wani malami zai maka yasin za ta kama ka an kai ka wajen wani boka an baka wani zai kama ka in baka bi shi ba wani daga cikin kabari ne zai iya maka wani sammu in baka bi wasiya ce ba da sauransu irin wannan tsoron shike da matsala kaji tsoron abinda ba gani ne ake ba tsoron fatalwa a baka tsoro da dodo da irin wannan tsoron suke da matsala abinda ba ganin su ake ba babu su babu zahirin su a ce su za su zo su kama ka to irin wannan yake da matsala don haka annabi Musa sai ya fita fa kharaja minha khaifan yataraqab sai ya fita daga Misra khaifan yana mai jin tsoro ya taraqab yana dardar yana waiwaye yana dibi cewa koda mutane sun biyo shi qala rabbi najjini min alqawmiz zalimin sai ce ya Allah ka tsare da ni daga mutane azzalumai dama mutanen fir'auna azzalumai ne sun shi fir'auna don an kashe dan gida ne kwaga dai zai ce ya kashe ya mance shine yuzabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum ya mance shi yake kashe yan banu isra'ila ya ta kashe da an haifi jariri ya kashe shi jaririn da bai laifin komai ba ma ja kashe jariri yafi laihi yafi alhaki bisa ka kashe babba babba shi riga ya dauki alhaki yayi zunubai kila ya taba yin abin da ya cancanta a kashe shi amma jariri bai taba abin da ya cancanta a kashe shi ba amma ka fir'auna yake bi yana kakkashe jarirai kuma ya komo daga baya ya kashe wayannan shekara ya kashe wayanda aka haifa wannan shekarar a ba wayanda aka haifa wata shekara don haka fir'auna babban azzalumi ne sai annabi Musa ya ce qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin ya ubangiji ka tsarsar da ni daga mutane azzalumai walamma tawajjahati qa'a madina Allah tabaraka ta'ala ce walamma tawajjaha tilqa'a madyana lokacin da ya fita Misra ya fuskanci gefen Madyana watan ya fita yayi hijira daga Misra zai je Madyana ya tsira da addini ne da mutunci ne da rayuwa ce daga mutanen Fir'auna yana buƙatar inda zai fake Madyana ba nufatar ta yayi ba a kawai yana buƙatar mafaka ne don haka sai ya fuskanci gefen Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil yace zai yiwu ina sa rai ina tsammani ina roƙon ubangiji na ya shiryar da ni miƙaƙƙiyar hanya da ya tafi can sai Allah ya shirye da shi mai kakkiya hanya ya bashi manzanci ya bashi mata kuma ya bashi arziki kaga ubangiji ya shirye da shi mai kakkiya hanya kenan sai ya kasance ubangiji ya shirye da shi a duniya da lahira ya shirye da shi ya tsarsar da rayuwa ta ya tsarsar da mutunci ne sannan kuma ya kara mai da annabta kuma ya kara mai da kiyaye kai ne da aure da Allah ya bashi a can Madyana sai Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa'a madyana lokacin da annabi Musa ya fuskanci gefen Madyana qala asa rabbi yace zai yi ubangiji na ina sa rai ina fata ina roko ubangiji na an yahdiyani sawa'a sabil ya shiryar da ni miƙaƙƙiyar hanya daidaitacciyar hanya walamma warada ma a madyana lokacin da ya tusgo ruwan madyana watan ya zo inda ake ibar ruwa ya isko dama a da bakin gari ake rijiya don shi a da ake cewa in kai tsintuwa in za ka ci giya da ake cewa annabi sun ce kai ci giya shekara daya sai a ce a bakin ruwa ake ci giya saboda kowa na haduwa wajen ruwa kowa na bukatar ruwa don haka bakin ruwa da yaje bakin garin inda ake ban ruwa inda ake ɗiban ruwa inda ake ba dabbobi ruwa kuma ana ɗiban nasha wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna sai ya samu su al'umma na mutane wata ya samu su gungun mutane wasu jama'an mutane suna baiwa dabbobin su ruwa wa wajada min dunihim imra'ataini tazudani sai ya samu kuma bayan wayannan mutane a gefe ga wasu mata guda biyu suna kare dabbobin su
wata bayan su mutane suna ba dabbobin su ruwa su kuma suna tsayawa suna kare dabbobin su daga ruwan suna ce dabbobin su kuma suna hakurar da dabbobin su su bari sai waɗannan mutane sun gama sanan su su shayar da dabbobin su ruwa kala ma khatbukuma sai annabi Musa ya ce mu waɗannan matan guda biyu me labarin ku ya ninka ku gefe da dabbobin ku kuna kare su daga ruwa bayan ga mutane suna ban ruwa kaga in kaga wanda ke cikin rauni kai mai magana domin kokarin taimaka mai daidai ne ka zo ga waje ga ana ta kokuwa ana raba kunu azumi sai kaga wani tsoho gefe daban suka ce ya kai baka shiga cikin kokuwa ba sai ya ce maka wallahi bai da karfi ko kuma ga dalili ga hujja kaga nan in zaka taimaka wa sai ka san shi yafi cincinta ka taimaka mai shi da yake bai da karfi don haka kodai yaushe cikin al'umma ana bukatar marasa karfi sai kaga wani irin taimako da za a ba su tun daga mutanen suna shayarwa kuma da kun zo da dabbobi to kuma kun zo wajen shayarwa ne to amma yayin gan ku gefe kuma kuna kangar da dabbobin ku daga ruwan sai ce makatbukuma me labarin ku ne kuna haka Allah ta'ala nasqi hatta yuzjira ri'a'u suka ce mu ba mu iya shayarwa sai maza sun tafiyar su saboda kunya ba mu iya cunkoso ba mu iya gogoriyo da maza don haka sai waɗannan masu shayarwa sun gama sun tafi sannan muka iya shiga mu shayar Allah ta'ala nasqi hatta yuzjira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir kuma baban mu tsoho ne ya tsufa tugut tugut don haka shi bai iya tahowa ya bayar aiki ne wannan na maza kamar da ka gani maza ne mu ba mu iya shiga cikin su mai gogoriyo kuma baban mu ya tsufa yana a gida don haka ba za mu iya tallabo shi mu taho da shi ba ba za ya iya ban ruwa ba fasaqalahuma fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli faqala sai Allah ya ce fasaqalahuma sai annabi Musa ya shayar musu da ruwa ba tambaya kawai yayi musu ba dama yana son ya taimake su ne haka in kaga wanda a cikin matsatsi yana da kyau ka tambaye shi menene matsalar menene ake ciki in kana iyawa mafi yawa masu rauni ba kato mai karfi ba don shi bai tambayi manyan ba ne kai tambayi mata wani ya zo inda annabi sai yana bara annabi yaddi bai yace in kaga dama in baka amma wutar jahannama zan baka saboda kato kake mai karfi kana iya zuwa nima da kanka ga masu marayu a gari ga masu tsofi waɗanda ba su iyawa a gari ga kaza da kaza don haka in taimako ma za a yi jibin aka yi wanda ya cincinta a taimaka mai wanda ya fi rauni cikin al'umma in aka samu mutum goma kowa yana cikin wahala sai adiba wa ya fi wahala sannan wa watan adiba wanda ya fi bukata sannan wanda ya fi bukata fasaqalahuma sai annabi Musa ya shayar da dabbobin su ruwa tunda maza ne ke gogoriyo yanzu zai shiga cikin mazan ko kuma bayan sun kare ibnu kathir ya kawo hadisi daga abubakar bin abi shayba ya ce hadathna ubaidullah qala anba'ana isra'il wani isra'ila ne ina da muke karatu musulun wani isra'il bin yunus bin abi ishaq as-sabi'i an abi ishaq an amr bin maimun al-audi an umar bin al-khattabi radiyallahu anhuma wannan hadisi daga umar dan khattabi mawqufan anna musa alayhi salam lamma warada ma a madyana yace annabi musa alayhi salam lokacin da ya zo ruwan nan na madyana ya kawo inda ruwan wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna sai ya samu su al'umma ta mutane suna bada ruwa suna ban ruwa ga dabbobin su qala sai yace falamma faragu lokacin da mutane suka gama a'adu sakhrata alal bi'ri sai suka maida marfin rijiyar babban dutse ne ake rufe rijiyar da shi sai suka mai sai ya rufe rijiyar wala yatiqu rafuha illa asharatu rijal babu mai iya doke wannan dutse sai maza goma watan gungun maza ne ke zuwa su bude rijiya su sha ruwa su koma rufe ta fa idha huwa bimra'ataini tazudani sai ga ya hadu da mata guda biyu gefe suna kange dabbobin su daga ruwan wata suna jira qala sai annabi Musa ce musu ma khatbukuma me labarin ku fa haddathatahu sai suka bashi labari suka gaya mai fa atal hajara sai ya zo ga dutsen farafa'ahu sai ya doki dutsen shi kadai thumma lam yastaqi illa dhanuban sannan bai jawo ruwa ba sai guga daya ya jawo illa dhanuban wahidan guga daya ya jawo hatta rawiyatil ghanam har sai da dabbobin suka koshi gaba daya kaga Allah ya sa albarka ga hannun annabi Musa Imam Ibn Kathir yace isnaduhu sahihun kuma isnadin wannan ya inganta zuwa ga sayyidina Umar radiyallahu anhu don haka Allah ya bashi karfi doshi da yanno shi dan banu Isra'ila sai ya kasance bugu daya ya mutu ba wan bulo sabin dayin ba wan dayin yayi
yana bugu dai yana bugu dai ya kasance ya gaba shi kaga wanda adda karfin ya doke dutsen da mutum goma ke dokewa kaga blog goma yayi mai aiko makin baki kai mutum bai da buga da mutum goma ne in ma karfin ya tsaya na mutum goma tunda an ce mutum goma ke dokewa shi ya doke shi dai bai nuna karfin mutum goma dai garai yan yana da karfin mutum goma zai yi yafi na mutane guda goma fasaqalahuma thumma tawalla ila dhill sai annabi Musa ya shayar da dabbobin su sannan ya juya zuwa ga inuwa inuwa wata bishiya da aworin faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir yace ya Allah abubuwan da ka sauka min na alkhairi faqiri nake ina buƙatar ƙari ya Allah ka ƙara min ni'imarka wace ƙara gode mu Allah da ni'imatai tare da ƙarin neman wata ni'ima akan wata ta a ƙara mai haka ya kamata duk ni'imar da ka samu ka gode mu Allah kuma ka nemi ƙarin wata akan ta faja'atu ihdahu فجاءت احداهما تمشي على استحياء sai daya daga cikin matan nan guda biyu ta dawo mai tana tafiya tana jin kunya saboda ita ba saba shiga cikin maza ba bata saba mu'amala da maza ba don shi suke jira sai ma maza sun gama shayar wasannin su su zo su shayar don haka mahaifinta ya dawo da suka je sun ga mahaifinsu sai mahaifinsu ya ce aje a kira mai shi wanda yayi wannan aikin faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in kuma ala istihya'i akan kuma tana son auren shi kamar yadda wasu malamai suka fadi kamar yadda zata zo ta fadi ya an jima habba ban yi mata fada kamar yadda ibnu kasir ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in sai daya daga cikin wadannan matan guda biyu ta zo ma annabi Musa tana jin kunya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana tace mahaifin mu ya ce a kira ka ya biya ka ladar shayar wadda kai ka shayar da dabbobin mu yana son ya baka lada falamma ja'ahu lokacin da ya zo mai wa qassa alaihi alqasasa ya bashi labari ne yace mai kaji yadda nake tun sar da aka haife ni kaji yadda aka sa ni cikin akwati wannan daga nan aka samar da suratul qasas kenan wannan qasas labarin annabi Musa ne na zaman shi da haihuwar shi da yadda Fir'aun ke azabtar da 'yan Banu Isra'ila da yadda ya kashe bakin ɗaya da yadda ya zama gidan Banu Isra'ila da yadda ya tsero duk sai ya bashi labari qala la takhaf sai wannan mutumin na Madiyana sai ya ce mai kada ka ji tsoro najauta min alqaumi zalimin ka kira daga mutane azzalumai fir'auna ba zai kawo nan kaga fir'auna ba Allah bane ashe wanda an gudu daga wani gari zuwa wani gari shike da cire ba yayi kaba inda ma cewa gwamna ne da ma yafi bai sauki yafi kaba da gwamna bisa ga Allah wanda da ka hita da jaha take kowa ta jaha kuma shike da ka tsira wannan fa tafiya annabi Musa tafiya kafa ce fa kila ba mai anguwa ma ya kamata a ce mai tunda tafiya kafa ce da ka tafiya daga wani gari ka zo wani gari shike da ka tsere bai kaga wanda bai kama da Allah ba ta kowa da gefe bai kama da don yau in ka ce kana cikin jaha wani da zaka tsere da kafa kaga sai ka kila tafiya da zaka yi tafiya ce mai nisa sosai naka fir'auna ya kama da mai anguwa bai kama da Allah ba qala najauta min alqaumi zalimin sai wannan mutumin na Madiyana sai ya ce mai ka tsira daga mutane azzalumai wannan mutumin wasu mutane suna cewa annabi Shu'aibu ne cikin dalilin da suke kafawa sai ta suke wanda yayi wa abuna shaykhun kabir baban mu tsoho ne ya dudduge wajen suha saboda me saboda in annabi Shu'aibu ne to shekara ta 400 da wajen tas'in kenan wanda yake babu riwaya ingantacciya da ta nuna cewa annabi Shu'aibu ne bal ma abu yana nuna cewa ba annabi Shu'aibu bane zahirin Qur'ani kamar da Ibnu Kathir yace yana nuna ba annabi Shu'aibu bane don annabi Shu'aibu yana wa mutane ne wa'azi sai yace wa ma qaumi lutin minkum bi ba'i yace ya ku mutanen annabi Lutu fa ba nesa suke gare ku ba so min kuma shi kuma annabi Lutu lokacin wani annabi yayi lokacin annabi Ibrahim tsakanin annabi Ibrahim da annabi Musa shekara 490 ne
don haka sai ce akwai abinda zahirin Qur'ani yake nunawa cewa wannan mutumin ba Annabi Shu'aibu bane na wai na farko Qur'ani bai kira shi Annabi Shu'aibu ba na biyu ba a samu sunna ingantacciya ta kira shi Annabi Shu'aibu ba na biyu ga Annabi Shu'aibu yana wa mutane ne wa'azi yana cewa ma qaumul lutin minkum bi ba'e mutane Annabi Lutun ba ne sa suke da ku ba kuma akwai shekara 490 wanda shekara 490 nesa ne lokaci ne mai tsawo wallahi ta'ala alam qalat ihdahuma sai dayan su cikin wayannan ƴan matan guda biyu suka ce ya abatista ajirhu ya baban mu ka daukai haya mana tunda yanzu ga ya iya shayarwa yana iya shayarwa ga yadda yayi muna ga kaine ka neme haya mana ka daukai dan jinga ka daukai jinga ya dinga shayar da dabbobin mu inna khayra man istajalta alqawiyul aminu mafificin wanda kan neme jingatai kan neme ka sashi aiki shine alqawiyu mai karfi alaminu mai aminci kaga mai karfi mai aminci wasu malamai suka ce sai baban takishin iya ce kama shi ce hakiki sun mai karfi ne mai aminci daga ganin mutum kawai daga zuwa sai ka ce mai karfi mai aminci ya kike gane sai ta ce amma karfi ne na gane yana da karfi domin ya doke muna marfin rijiya da mutum goma ke dokewa kaga wannan alama ce yana da karfi ta ce alaman mai aminci ne lokacin da muka zo sai ce zane na kwarewa sai ce shi ya shiga gaba in mun kai inda zai doke hanya sai in jefa mai tsakkuwa wato saboda amana bai so in shiga gaba ya dinga gani na kaga iyaka amana kenan sannan sai mahaifinta sai ya gane cewa eh yanzu tana magana da hujja ne ba kawai ta ga crush bane ya kasance ta ruta ba gani crush bane yasa ta ruta gaskiya take da shi akwai qawiyul aminu ne yana da karfi da aminci mun yi ta magana game da alqawiyu alamin haka kowa ya kamata ya kasance wajen aiki ka kasance alqawiyu mai karfi kuma wajen amana ya kasance mai tsananin amana gobe zamu ƙara bayani akan wannan kuma mu tashi mu cika kissar abinda muka faɗi daidai Allah ya bamu lada tai kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mai shafe cikin littafin mu sai akwai tambayoyin da muke ansawa mintuni sai gobe magana itikafi sai gobe da muka yi magana dama gobe ne 19 ko dare 20 na'am insha Allah yana tambaya ta farko ya ce malam barka da wuni malam Allah ya ƙara ma lafiya da ilimi mai amfani ce malam ya hukunci wanda yake yana azumi amma bai biyar sallar jam'i ta asuba azhar la'asar akwai matsala sosai Hausa na cewa azumi ba sallah holo ko shi wannan ba sallah abiyayi ba jam'i abaya yi to ko rashin jam'i ma babban hadari ne ya kamata azumi ya kasance ya karfafe ka wajen bauta Allah yau muna 18 ga azumi jiya 17 ga azumi aka yi yakin Badar kaga musulmin farko suna dauke da azumi amma suna yaki a irin cikin zafin rana kuma su 310 wani abu su fuskanci mutum 1000 ko mutum 1000 ba mutum 700 da wani abu kaga wannan ba karamin jarunta bane azumi bai kamata ya kasance shine sanadiyar zai saka ki ibada ba shine zanzan saka shiga kasala ba da azumin ka in ka tafi sallah akwai zafi din an sani akwai kaza kuma kuma sallah asuba mi zai hana ka indai kai sahur ai karshen lokacin sallah asuba ne ko don haka bai kamata ba shedan yake so ya maka wahayi ka ji tsoron Allah ka daina wannan kai kokari ka zabura zuwa masallaci kai in kai ne mai wannan tambayar ka ji tsoron Allah ka gyara in kai aboki ne ka jawo shi ka ja hankali ne sai ka samu lada tai wallahi ta'ala alam wani ce Allah ya sa malamin cikin aljanna amin da ku duka yace malamin sun ce wanda karanta wannan addu'a bismillahir rahmanir rahim sun ce cewa ranar baya mutuwa wai gaskiya bai inganta cewa baya mutuwa ba akwai dai mugu abu dai bai samu nayi ita kuma mutuwa ba mugun abu bane mugun abu ne ga wani alheri ne ga wani duk wanda za ta yi sanadiyar kai shi aljanna to abin kware ce gare shi ba mugun abu bane wallahi ta'ala alam amma dai a hadisi bai zo banda mutuwa ba wallahi ta'ala alam wanda ci malam ne hukuncin idan an karanta kulabuzai wa'anda ake karanta bayan ko wata sallar farilla sai in go sun shafa a cikin su daidai ne ko ba daidai ne ana karanta kulauzai a shafa ya zo kwanciya ya inganta annabi na karantawa ya tofa ga hannuwa ne ya tofa ga kai ne zuwa ga ma'akbala min jisadihi abinda yake na gaba ga jikin shi amma bayan sallah da ake karantawa bai inganta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofa ba don haka rashin tofawa a wannan wuri shi yafi zama daidai wallahi ta'ala alam yace malaka to shekarun jiya
na da kayan magana a kan kai ziyara makabarta. Bayan cikin misali idan wani mahaifi ko mahaifiya ko wani ɗan uwa ya rasu, sai wani daga cikin unguwarmu shi ma ya rasu, muka je kai shi. Idan na je gurin kabarin mahaifina ko mahaifiyata ko ɗan uwana, ni musu addu'a. Wannan na cikin ziyara da aka haramta. Ban yi magana zuwa ziyarar kabari ba, ban yi magana ba. Kusa a ilmi hadisi akwai na ce matalqin, sai a zo a ce hadisin nan da ka ba mu labari kaza, in ka ce eh shikenan ka zan da'ifi tun daga wannan, kai baka ba da labari hadisi ba, da ka mutum ke shakku-shakku. Wata ran akwai wanda aka ce mafablu bin dukai a thika ne, asabu kutubu sita sun rawaito mai hadisi, yana da karfin harda, sai Yahya ibn Ma'in ya ce ma Ahmad bin Hanbal, mu je mu jaraba shi mu gani. Sai ya ce karka jaraba shi, mutum ne mai karfi, ya ce sai na jaraba shi. Dama Yahya ibn Ma'in da Ahmad bin Hanbal haka suke tare. Ahmad bin Hanbal ya fi zama gentle, shi kuma Yahya ibn Ma'in ya fi dan kaushi, ya fi dan tabo a gani. Sai suka zauna bisa dakalin gidan Fablu bin Dukain, suna jiran ya fito. Da ya fito, Imam Ahmad yayi da Yahya ibn Ma'in cewa karka jaraba shi, mutumin kirki ne. Ya fito ya zauna, sai ya ce mun zo mu yi tambaya hadisi kaza kaza da ka babu labari. Ya ce na'am. Ya ce ban baku labarin wannan hadisin ba, ba na uwa ne. Ya jawo mai na biyu, ya ce ban baku labari. Ya jawo mai na uku, sai ya sa kafa ta ya shure shi ya fada. Ya ce na san wannan daga gare ka ne, wannan bawan Allah ba zai yi haka ba. Ya nuna Ahmad bin Hanbal, ya ce wannan bawan Allah ba zai yi haka ba, na san wannan daga gare ka ne. Ya tashi ya kakkaɓe kasa, ya ce yanzu an tambaye sai ya ce thiqatun thiqatun thiqa. Na san kana da kwakwalwa yanzu, kana da harda yanzu, dama na zo in jarabta ka ne. To ban yi magana zuwa ziyarar kabari ba, ni ma kakka lakana ni min kasa mai abin ci. Amma dai yadda ka faɗi ɗin, ka je ka yi musu addu'a, ka wasa wa addu'a daidai ne, ba laifi ba ne, daidai ne wallahu ta'ala. Shikenan sada zumunta shine sada zumunta, ba ta da wani sura da ya wuce haka. Akwai wanda ke bukatar ka je ka gaida shi, wani kawai abin da ke bukatar ka gaida shi babba ne, babba yake gare ka, wani bukata yake kai mai waya, wani kuma bukatar yake ka bashi wani abu. Don haka in kana dan uwa mai bukatar ka bashi, ka doka ka bashi, ka sada zumunta. In kana bukatar dan wanda ke bukatar ka je ka gaida shi, ka je ka gaida shi, ka sada zumunta. In kana dan wanda ke bukatar a taimaka mai, saboda yana da rauni, taimako na karfi, kai kuma kana da karfi, ka taimaka ta wannan gefen, ka sada zumunta. Kuma da gwargwadon abin da kake da shi, ba wai sai ka bada da yawa ba, ba sai ka tara da yawa ba, ba sai ka yi abin da yafi ba. In ma baka da, ka je da kafat ko ka kira da waya, duk yadda ka yi abin da zai sa dai sila, ake ce mata sila. Kun san yadda ake ce sada zumunta shine sila, ya ake ce ma waya hannu, buga waya ittisal, kaga su ne dai ittisal, kawai an haɗu da juna dai, wannan dai connection din shi ake so a samu. In ka buga ma wani waya, ka yi ittasalta bihi, shi kuma zumunta na so an tasila rahimaka, duk ɗaya ne kawai, asada dai ake so ya kasance cewa ba a samu yankewa ba, wallahu ta'ala. Eh, mayan tabashi ko yace ya kasance da sallar tarawih da ka'a hukun hukun, sai ya manta maki ya ka'a hukun, sai ya ka'a hukun, ya sallar ya ya kamata ya gyara sallar, kamata ya yi da ya sallame, sai ya tashi raka'a ɗaya, sai ya zauna, sai ya sallame, sai ya yi ba'diya. Domin ana yin sujudu sahwu ga sallar nafila kamar yadda ake sallar fariḍa a ƙauli mafi inganci. Na ga muku Imam al-Bukhari yayi babu, ya ce babu sahwi fil fardi wat taqawwi, ana yi fariḍa da taqawwi, ko kuma ya maida shi shine ƙarshe wuturi ne, iya maida shi shine ƙarshe wuturi ne sallame, shikenan yanzu maganar ba'diya babu, baya karo ba, sai ya karo wani abu ba, wallahu ta'ala a'lam. Wannan shi tela ne, sai wani ka masa bunki, sai su kai jinga ta kudin aiki, kowa ya amince da shi mai dukiya da kuma wanda ya kawo ne. Bayan kwana biyu sai ya nisa cewa sai gano kudin aikin sun fi kudin su kai jinga. Ya ce to malam zan iya gaya masa ya ƙaro kuɗi, ko kuma shi kenan ni na duka asara. A za ka iya gaya mai ya ƙaro kuɗi, sai ku fahimci juna, sai ku bi juna. To wane da muka alƙawari da kai abin nan, ashe ba haka yake, ashe kuskure ne, ba haka yake ba. Amma idan bai yadda ba shi kenan ta yi cikinka. Albayi ani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa in sadaqa wa bayyana bu wika lahum ma fi bayyihima, da an rabu an sai kawai shi kenan. Na sai san maka wanda littafin nawa yake, na littafin naira 50 ne, sai ma kawo naira 50 na, sai da yanzu zaka tuno wallahi 100 yake, ashe ni ma 100 yake, garin asari
sai ka kira shi ka ce wani wallahi ga kaza yace wallahi bai yadda ba shikenan kuna kuna da khiyari kafin ku rabu amma an rabu shikenan ciniki ya tabbata wallahi ta'ala alam baka sai zan ce iqala yayi ma wata yaya diyawulu ciniki ya kara maka akan yaga zaka cutu in kai haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah shi ma zai mai iqala zai mai wani abu kamar haka ranar alkiyama wallahi alam akwai mutum uku da suka mutu na farko da yace shawara ce Allah kara malam lafiya da ilimi mai alfani yace shawara ce malam nan wasu masallati ana neman marayu taimako mu ma ne ya kamata a neman mu a neman marayu taimako domin mu samu ƙarin lafiya sabu Allah subhanahu wata shawara ce yace da wannan shi kuma yace malam Allah a taimaka a yamin addu'a ina an gama karatu sabu zaman lafiya da fata Allah ya ƙara to yanzu maganar marayu na farko sai da ku da su Malam Hassan Ma'azu sai ku yanki shawara in duk abin da kuka kai karshe zuwa gobe sai mu makuntu qadiyan amana ta tashaluna haka muke da ku sai ku zauna sai ku yi shawara duk abin da kuka kai kaga in kun kai cewa za a yi taimako sai wannan kudin na wannan matar sai a sa su cikin asusun sannan masu bukata addu'a dunka ne muna da bukatu sai mu yi addu'a alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا الله منا توسلي da sunayenka da sifofinka يا الله منا توسلي da azumin ramadan da muke yi يا الله منا توسلي da imanin da muke da kai يا الله ka gafarta zanubanmu يا الله ka karbi ayyukanmu يا الله ka raya mu muna musulmi يا الله ka karbi rayuwarmu muna mu'minai Ya Allah kai mu tsari daga azabar kabari Ya Allah ka sa mu inuwar karar da babu inuwa sai taka Allah ka tsare mu daga wutar jahannama ka tsare mu daga wutar ka sa mu aljanna ya rabbal alamin Allah ka karbi ibadunmu Allah ka karbi ayyukanmu Allah ya sa saboda yaddarka muke yi Allah ka shiryar da mu daidai Allah inda muka yi kuskure ka ganar da mu daidai kuma ka yafe mu na kuskuren da muka yi ya rabbal alamin inda muka yi daidai Allah ka dibe mu da idon rahama ka ansa ya rabbal alamin Ya Allah kai ne mai rahama kai ne mai jinkai Allah gafarta mana zanubanmu wanda muka gabatar da waɗanda aka tafe da waɗanda muka yi bayyane da waɗanda muka yi boye da waɗanda muka wuce iyaka wajen yi kai ke gafarta dukkanin zanubai ya rabbal alamin Allah ka dauki darajojin mu Allah ka rufa asirin mu ka yafe kurakuran mu ka gafarta ma mahaifan mu ka gafarta ma malamman mu ka gafarta ma kakannin mu Allah ka dawwamar da zaman lafiya a wannan kasar ta mu ya rabbal alamin Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a kasar mu ya rabbal alamin Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya ke bukata ya rabbal alamin Allah wannan garuruwan namu da tashin hankali da fitini-fitini da kashin mutane da ake ya Allah ka kawo karshen shi ya rabbal alamin Allah ka ba mu zaman lafiya Allah ka ba mu zaman lafiya ya Allah ka sa Najeriya da arewacin Najeriya su zamna cikin zaman lafiya da wamanni ya rabbal alamin Allah wa'annan abubuwan saboda zanubanmu ne ya Allah ka yafe mana zanubanmu ka yafe mana zanubanmu ka karbi tubanmu ya Allah ya Allah kada kai mana rikon abinda wawaye cikin mu ka fadi ya rabbal alamin ya Allah ka dibi nagartattu cikin mu ka dibi masu bauta ma cikin mu ka dibi masu tauhidi cikin mu kai muna rahama da jinkai ya rabbal alamin ya Allah duk wanda ya taru wurin nan Allah ka gafarta mai zanuban shi Allah ka daukaki darajar shi Allah ka biya muna bukatuncin mu dukkanin su ya rabbal alamin Allah ka sauwake tsananin mu ka daukaki darajojin mu kai sanya ya muna kunciyar kabari ya rabbal alamin shugabannin mu Allah kai musu taimako ka ba su dubarar da ke fidda su tafi da jama'ar su ya rabbal alamin Allah ka aza shugabannin mu ga dubarar da ke fidda su tafi da jama'ar su ya rabbal alamin Allah ka ba su aza su akan dubarar da take taimakon addinin ka ya rabbal alamin mallaman mu Allah ka taimake su ka aza sunna a bakin su ya rabbal alamin ka sa su fada muna gaskiya su ja mu ka akan gaskiya ya rabbal alamin dan kasuwan mu Allah ka taimake su ka sauka musu lamarin su ka sa musu tausayin talaka ya rabbal alamin Allah ka sa musu tausayin talakawa cikin zukatun su ya rabbal alamin Allah duk yadda lamari yayi tsanani ka sa mu cika da imani ya rabbal alamin Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk Thank you.
sallallahu alaihi wasallam.